Ali ƙarami ɗauke da waƙar masoya, sai da 'yar baba masoya a gun mashiki. To kun ji ainihin masoya masu riƙo da gaskiya, a su ba su ƙarya, shi yasa so sun cire tuta. Mashigi amanar gaska, shawara ce zan baka, tun da ka ga sayyada tana son ka, to sai ka ƙara kula, domin akwai waɗanda ba sa san furanku na so ku yo tsinka.